Shin ɗan uwa, kana son a yafe zunubanka gaba ɗaya? To ga mabuɗin alkhairi. Sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir a wuni sau 100 tana daidai da 'yanta bayi guda 10, wato ladansa kamar ladan wanda ya 'yanta bayi guda 10. Sannan za a rubuta masa lada 100, a kankare masa zunubai 100, sannan za ta zame masa kariya daga shedan a wannan wunin har ya kai yamma. Sannan babu wani wanda zai fi shi falala da daraja a wurin Allah sai wanda ya aikata fiye da abin da shi ya aikata. Ga kuma wani mabuɗin alkhairin, duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdi sau 100 a rana, ma'ana a wuni guda kenan, za a shafe masa zunubansa gaba ɗaya, ko da kuwa sun kai yawan kumfar teku. Hadisin yana nan cikin Muslim mai namba ta 2691. Kar ku manta, wannan shine sabon channel ɗin da muka buɗe mai suna mabuɗin alkhairi. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun yi sabon tunatarwa za a sanar da ku. Ya kai mai sauraro, me asararka don ka tura ma 'yan uwa musulmai? Wajen aikin alkhairi gaggawa ake, karkace sai an jima, ka tura ma 'yan uwa musulmai yanzu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.